Baby na baka sa an kawo kayan lefen ba fa. Baby ba batun kayan lefe bane, ina so in miki wata tambaya ɗaya, shin kin iya kunu ne? Baby me kuma ya kawo maganan kunu? Shin kin iya kunu ne? Nace kin iya kunu? Baby na iya tuwo da miya fa. Nace kin iya kunu? Baby amma fa na iya shawarma. Nace kin iya kunu? Baby wallahi zan maka jollof ɗin spaghetti mai kyau. Nace kin iya kunu? Baby kunu fa kace. Nace kin iya kunu? Ba dai na iya shawarma ba baby. Nace kin iya kunu? A ni gaskiya ban iya kunu ba. To idan baki iya kunu ba, ga layi ki shafce. Baby idan ka yarda ka aure ni zan dinga baka 50,000 kullum. Da gaske kike? Wallahi ina son ki, I love you, kawo bakin ki in sun.